To haka je a ofisa ba. A'a. Tsaya ka dai soke mana. Wallahi ka dauke mai waya. Amma kuma ka ce wai ka amsa. Wallahi ofisa kaddaro. Ai kan ni a gura ma dinki. Kaddarori? Awwal. To. Yanzu abinda da zai faruwa kai ofisa. Beji. In don waya ce wallahi na ɗauki waya ce. Amma kaga haraka arziki ta ai kowa shi samu. Kai ma ga ƴan wayan gado Allah ka sai goro. Allah. To kana ji ko? Karka damu. Ni na sai da za a yi. Ba ma ta wannan ba. Zo mu je. Ba ma na abin ya faru. Kai, who are you want to laƙa mai sata? Kai waye? What? Yanzu wannan kake dubi dan kare da mutane ka laƙa mai sata? To dai ka Wallahi biki ya fulo tabari fulki I want to arrest you now because of reason this man wallahi ka ji ko? Yes! ni ban dokan mai ba. Kana ji? Kar ka damu kai hankuri. Idan wayannan yan renin waya su ne ke bata muku suna gari. Ofisa ni ban dokan mai ba. In ka sake cewa ya dauka ma waya sai na kulle ka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ba Allah lahiya. Look at this man. Wai ya ce wai wannan ya dauke mai waya. Who are you?